tsakanina da Umar Abdulaziz Baba annabi ne ya haɗa mu domin a fagen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muka haɗu. Kuma in ba za a manta ba a labbaika ta uku za ku ga inda muke harrakawa a labbaika rasulullah. Kuma aini ya huce ma uwa ɗaya uba ɗaya tunda annabi ne ya haɗa mu. To wannan shine dai a takaice. To madalla kaman akwai wata 'yar wasa Nafisa Abdullahi ita ma akan ce wai kuna da dangantaka la'akari da cewa kaman ko kuna kamanni da ita. Ban gane ba. To ai kamannin ne da aka ce ta goshi ko ta hanci wai Allah misali ita baka ce kai ma baki ne wani ba na bilitin haka ne. Yan shafe-shafen nan na zamani kai da ita duk ba kwayi. Na gama wallahi na gama mai wanda ita kai irin dan jaje-jaje ko abu ba na sawa don ba zan kyau da bilitin ba kamar kai ka ganka mutumi na. To ai ni da haske na baka ga na dan yi washar ba. Ka dan yi washar. To masu sauraro cikin mintuna 3 zuwa 4 zamu ba da dama ku kira ku yi wa dan auta tambayoyi da fatan alheri. Alasa dai ka shirya 0806229755 lambar tun ɗazuma zan ce masu sauraron suna ta kira. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wane ne? Ban Ibri ke kan layi. To da fatan kana tare da mu. Muna wani ba da hawan jini kyauta, barka da zuwa. To barka ka dai. Da maganin hawan jini kyauta. To da fatan yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi lafiya. Amin sai an jima. Madalla mun gode, kaji Ibri shi fatan alheri yake yi maka. Gaskiya na gode sosai. To ga wani ma akan layi a yanzu kan ka dinga samun. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Mustapha Amara. Na'am, dan daga murya kaɗan. Suna na Damana Dulararo. To Damana. Ina so yi dan auta wata tambaya ne. To yana jin ka. Na ji mutane suna ta cewa shi suna kama da Umar Abdulaziz Baba Fadar ne. Da ka saurare mu da yanzu haka ya ba da wannan amsar. Ai ina ta neman ku ne. Da kana tare da rediyo misali. Na'am. Ai har ya ba da wannan amsar da kana tare da rediyo yanzu haka an yi masa wannan tambayar. Ga wani mato a kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mustapha Lamara, barka da aiki. Yawwa barka dai, wane ne? To wa babban bako barka da zuwa. Barkan ka dai. Sunana Ibrahim Awal Azare. Ibrahim Awal kana tare da mu? Ina tare da ku. To akwai tambaya. Ina tambaya ne game da Abubakar Suleiman dan auta. To kasancewar bayan rasuwar marigayi Rabilu Musa Ibro. A wannan kungiya tasu ta 'yan tamama to sai muke ganin kamar ta dan durkushe kasa haka. To shine wani dai kokari suke ya kasance a ce an maye gurbin Rabilu Musa Ibro kuma ya kasance a ce wannan kungiya ta farfado kuma ta fi da kamar yadda Rabilu Musa Ibro ke raye. Shine ya tambaya ta Allah mai da shi gida lafiya. Amin to dan auta zai baka amsa insha Allah. Ka ji tambayar da yi? Na ji tambayar da yi. To da farko dai a tambayarsa kamar yadda ana fina-finai inda ya kamata a yanzu kuma matsalar guda ɗaya ce ta rashin cd da ba a yi a yanka a faifayin cd sakamakon matsalar yan virus. Yawwa to shi isa za a ga ba a yawan ganin ayyukan kuma wasu ba su san da youtube a yanzu haka yawwa amma idan da a ce an sani akwai ayyuka wanda ake iya bakin kokari don ganin masoyanmu da masoyan Allah ya ji rai Alhaji za su rika tunawa kuma ana ɗebe musu kewa dangane da wannan abu ne. Shi sa nake ta magana akan cewa a yi kokari a shiga wannan tasha a YouTube mai suna Duniyar Dan Auta TV. Wato alal misali kamar abin da Ibrahim Awal Azare yake so ya ji ku sauran waɗanda ya bari irin su Daushe su Suleiman Bosho su kai misali da sauran jama'ar ku akwai wani yunkuri da kuka yi ko kuka dunkule waje ɗaya wajen ganin shi ginin da marigayi ya faro kun ci gaba da ɗorawa
ai shine ai ba za ka gane ba sai ka kalla ko ba haka ba akwai haka yake sosai kuwa haka yake to madalla ga wani bari mu dauki wannan. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Wane ne? Yawa barka da aiki, ina wa babban bako fatan alkhairi da watan ya zo lafiya. Barkan ka dai. Barka dai. To dan masanin biyar sai ɗin misali Ibrahim Zaki magiyarin garma dinga shi ne akan layi. To Ibrahim Zaki. Yawa to ni tambayar da zan yi wa bako shine akwai wani fim din da ya a baya inda ya je bakuntaka gidan budurarsa. Aka kawo masa abinci ya dora abincin a leda ya suka a cikin fularsa. Shin da gaske ne wannan abinci yana da zafi ne ko kuma suna yi ne don nishadantarwa a wannan lokacin da watan zai koma gida? To madalla, wanda budurwarka ta kai ka gidan mahaifiyarta Hajara Usman ce mahaifiyarta tana ka tsaya mai magana kana Allah ce za ki rana Allah tafiya zan yi wallahi kan sai an jima kana ta yaƙi har dai abin ya zo ya fito fili zafi yana ta gasa ka aka wai shi wannan zafin na gaske ne a lokacin da ake ɗaukar wannan shirin shi wannan abin da masa da ka zuba a kanka mai zafi ce ko ba mai zafi ba ce ba? Ito gaskiya kamar a ce lokacin da za mu yi aikin kamar iwal haka ne za mu yi aikin sai aka siyo masar to masar ma sai da muka yi wajen sinasinai nawa kafin nan mata huce yawa aka yi wannan sun ɗin ka dai nuna masu kallo cewa kaman kana wato abin da ya ɗauki hankalinsa ya ga kaman da gaske zafin dumama ka take a kane a lokacin to ai kaga dai acting din da muke yi daman muna kwaikwaya ne ba wai gaske ba in ka ga mutum ba za ka abu amma ba zafi yanzu in mutum ya falla maka mari tas ko in ka kashe wani da mari mukan ji wani ƙara to shin wannan marin na gaske ne ko kuma a'a ƙararsa ne? A'a masu kallo sukan ji ƙarar wani abu kamar ka ɗaga hannu ka miƙa sai mutum ya ji tas to shi wannan da gaske ka san kamar misali aka ce marigayi shi wai marin gaske yake yi to ku din ma na gaske kuke yi ko kuma gaskiya ne wani na gaske nake dan a bada abin da ake so yanzu in ka mari Kabiru Zaki a fim kamar yanzu misali bari in gwada yanzu in kuna fim da Kabiru Zaki in ka talla masa mari to shi kamara din da gaske marin gaske kai mana shine man dan a samu abin yanzu kaga kamar misali shi wannan na wainar kaga har gumi aka nuno kamar aka yi gumi shirkif yawa to kaga shi du sanyin da yake dakin to ma da labari tun da lokaci yana hararar mu bari mu dauki wannan. Assalamu alaikum. Wa amin alaikum assalam. Wane ne akan layi? Dalhar Nura ne daga nan unguwar Rimin Keso. To unguwar Rimin Nura daga unguwar Rimin Keso kana tare da ina yi wa babban bako barka da zuwa. Madalla, akwai tambaya? Akwai tambaya guda daya. To shin yau zai yi wasa a jama'ar ko ba zai yi ba? To dan auta zai baka amsa. A'a sai dai wani jikon kare ya zubar da tsamiyar kura. Ya zubar da tsamiyar kura yace sai wani jikon. Insha Allah. To a gurguje ga wani bari mu dauki mutum ɗaya ka. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan dan auta, akwai wani sako da kake da shi ga masoya? To ni dai ina godiya game da masoya inda suke nuna mana kauna musamman jiya da na fito na yi rali a garin nan wato gaskiya na ga ɗimbin masoya kuma sun nuna mana ƙauna ba wani hayaniya ba wani komai kuma mun gabatar da abubuwan da muka zo lafiya kuma sai dai in ce Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya kuma ina wa mai girma sarkin wannan gari barka da cika shekara 50 da ya yi a kan gadon mulki. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Amin sun amin. Tashar BRC FM jama'ar rawa na godiya za ka yi mata sakamakon lokaci da ta bayar don a tattauna da kai? To gaskiya ina godiya kuma tana taimakawa tana nishadantawa da faɗakarwa kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kawo wanda zai muku renovation. To madalla, tsawon mintuna 30 aka saurari tattaunawa da Abubakar dan auta kenan daga nan BRC FM jama'a.
dakata zana baki. Shirye-shiryen tashar BRC FM jama'ar ake sauraro akan mita 89.5 agogonmu na cewa karfe 11 a cigaba.